المقام لبيك الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم ذا الفواضل لبيك ذا الفواصل لبيك ذا المعارج لبيك إله الحق لبيك وسعديك والخير في يديك والشر ليس إليك والرغباء إليك والعمل أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يوم ومسو كلمو da sauraronmu fi masharikil ardi wa magharibiha ta wannan kafa mai albarka ta Africa TV3 ko kuma TV Africa Turwa da ke nan Sudan, inda muke tattaunawa dangane da abin da ya shafi wannan babbar ibada ta aikin hajji wanda a yanzu muke cikin kwanakinta. Alhamdulillahi watannin aikin hajji sun fara, kuma waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya rubuta musu yin wannan ibada a wannan shekara mune musu fatan alkhairi tare da roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da su da alhajjul mabrur wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa lahu jaza'un illa aljanna. Hajji managarci wanda babu batsa ba fasikanci ba zalunci ba ta'addanci a cikinsa ba shi da tukwici in ban da gidan aljanna. haka kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man hajja falam yarfuth wa lam yafsuq raja'a ka yawmi waladatu ummu. Duk wanda ya aikin hajji bai yi kwarkwasa da batsa ba, bai kuma wato yi fasikanci da zalunci ba, to zai dawo gida daga aikin hajjin nan kamar ran nan gyatumarsa ta haife shi. Allahu akbar. فيا لها من كرامة إذا حصلت ويا لها من نفوس سوف تحويها. babu shakka wannan karama ce babba ga duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa gamdakatar da wato wannan dace, domin dan adam ba shi da wata matsala da ta wuce zunubi ko a duniya ko a lahira. Shi umancin zunubi shi ne yake yi wa mai shi sakandami wandan karfi, a sa ka a kasa tafiya kuma a kasa zama. shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa inni la atubu ilaihi wa astaghfiruhu fil yawmi 100 marra. manzon Allah dai wanda yake kakal an gafarta masa, amma yayi zunubin an yafi. liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. to amma duk da haka kullun sai ya istighfari sau 70 zuwa 100. Allahu akbar. Allah ya ba mu ikon tuba. to aikin haji yana daga cikin abinda yake wanke mutum zunubi kakal. kuma mutane
hawa ne game da zunubai da kuma dandakala da dattin zunubi. Akwai wanda zunubinsa mai sauƙi ne, akwai wanda zunubinsa wato yana da kauri, akwai wanda zunubinsa da dandakalar wato sabansa sun dunkule, sun daskare, sun zama annakiya lodi kafin a wanke shi wato sai an yi gwagwagwa. Shi yasa akwai waɗanda kamar dai mutane da suke, waɗansu saboda yanayin aikin da suke da yanayin sukuni za ka ga kullum suna fes jikinsu gwanin ban sha'awa, babu kirci, babu faso, babu dauɗa. Haka kuma kayansu in sun sa cin cire wanki ɗaya biyu ya fita. Yanzu dan Allah da rigar liman a alaramma wanda kullum yake zaune ana ta ibada da kwami, ko da rigar darakta ko director wanda kullum yake zaune a ofis ko a biro, da rigar bakaniki ko injiniya, ko rigar sarkin fawa wanda kullum yake mayanka yana hulɗa da jini da kashin dabbobi, ko bakaniki wanda kullum yake hulɗa da baƙin mai da wato giris da sauransu, don Allah kayansu da dauɗarsu hawa ɗaya ne? Idan wannan zai wanka ko ba sabulu ya fita, wannan da sabulun ma sai an gurje shi wajen sau dozin ɗaya watakila kafin ya fita. Idan an yi ruwa ɗaya ga kayan wannan sun fita fes, kayan wannan ina jin sai an musu ruwa wajen dozin ɗaya in ana so su fita. To haka mutane suke wajen zunubi. Akwai wanda wato sallar da yake yi da sauran ayyukan kirki suna wanke shi fes. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Kawai waɗannan manya-manyan ibadun da yake yi ba sa barin ƙananan zunubai ma suna wanke shi. Saboda me? Saboda Allah subhanahu wata'ala ya alƙawari in dai mutum ya nisanci manya-manyan zunubai baya yi, to za a yafe masa ƙananan ma. Don haka ba shi da matsalar zunubi domin ya nisanci manya-manyan zunubai. Amma wanda ya dugunzuma ya wato yi iyo ya yi budin-buduma cikin zunubi, to galibi wani dan sallah da zai yi da azumi da sauransu ba sa wanke shi. Kuma Allah subhanahu wata'ala sai ya sanya mana wankan zunubi, wato akwai na sallah zuwa sallah, akwai na alwala zuwa alwala, akwai na kwana zuwa kwana, akwai na mako zuwa mako, juma'a zuwa juma'a, akwai na shekara, ramadan ila ramadan, akwai wato hajji ila alhajji, al'umra ila al'umra, kafaratun lima bainahuma idza ijtunibatil kaba'ir. To wani za ka ga duk waɗannan sun wanke shi kakal in ya zo mutuwa bai da matsalar zunubi, insha Allahu zai tafi salin alin. Wani kuwa saboda mugun datti da dandakalar zunubi idan ya zo mutuwa za a yi ta haɗa shi da masifu kala-kala, rashin lafiya, masifa, kaza cuta ko a jikinsa ko a jikin iyalinsa, gobara, hatsari, duk ana ƙoƙarin a kankare masa zunubi. Wani sai an rafke shi da jinya ya ta yi, ya ta rashin lafiya ya ta yi. Wani in ya zo mutuwa sai an ɗan wujijjiga shi tukunna domin ya zame masa kafara. Wani kuwa wallahi zunubinsa ba zai kau ba sai wato matambaya kabarin nan sun casa shi a munkarun wa nakir, sai sun masa ɗan banzan duka, sun masa lalas. Wani shi kenan. Wani kuwa har ranar lahira zai tashi yana buduma a cikin zunubi, wanda Allah yake sansa da rahama sai ta haɗa shi da abubuwa na wankan zunubi tun daga duniya.
amma wanda yake ta tafka tsiya, Allah ya kau da kai, kwana lafiya tashi lafiya, ciki lafiya baka lafiya, to wannan Allah ta lala yake masa. Wani dai ba zai wanku daga zunubinsa ba sai ya yi tozali da jahannama, sai jahannama ta gasa shi sosai sannan ya wanku, kamar yadda baƙin ƙarfi ko zinare da azurfar da suka yi datti sosai, da abin da aka yi ƙoƙari a kau da dattin a fito da su gare-gare ya gagara, sai an sa su a ainihin makera, ziga-zigi ya hura musu wuta, fu sun gasu, a zo a dake su sannan a raba su da wannan dattin su dawo garau. To haka mutane suke game da zunubi. To aikin hajji yana daga cikin ibadar da ke wanke mutum daga zunubinsa kakal kamar radda gyatumarsa ta haife shi. Don haka gafata malam, in kana da hali ya zama duk shekara kana zuwa aikin hajji, ya zama kana da garan bawul, kana da wato wankan tsarki na kullum na mako na wata na shekara inda kai domin Allah subhanahu wata'ala, to za ka gani. A shirinmu da ya gabata muna wato bakin gaba ko iyakar inda ake daukan harama, wato miƙati kenan, da kuma koro bayanan malamai dangane da wato harama daga miƙati. Abinda zan dan ƙara faɗaɗa bayani a nan shine mahdhuratul ihram. Idan mutum ya riga ya ɗauki harama daga miƙati, yanzu ya shiga aikin hajji ko umara gadan-gadan, tare da bayani dangane da nau'ukan aikin hajji. Ifradi ne, qirani ne, tamattu'i ne, kamar da muka bayani. Ifradi aikin hajji kadai mutum zai ɗauka, babu umara, kuma idan ya shiga ba zai warware haramarsa ba har sai ya gama aikin hajji. Wani zai iya yin sati 2, wani zai iya yin sati 3, wani zai iya yin wata guda, wani zai iya yin kwana 40, ya danganta da lokacin da wato ka shiga makka, ko lokacin idan kana daga cikin alhazai na farko-farkon nan da ake fara kawowa wata guda kafin wato ranar aikin hajji, kuma ka ɗauko ifradi, kaga kana nan a cikin harama har wannan kwanakin. Duk da cewa malamai sun ce za ka iya cirewa ka wanke, kuma za ka iya canza wani ma, amma dai kana nan a cikin wannan yanayin. Sannan kuma duk abin da aka haramtawa mai aikin hajji da umara yana nan a kanka. Na farko, ba za ka taɓa wani abu na jikinka ba, dangin farce ko gashi, kana nan a wannan yanayin. Kamar yadda shi ma mutumin da zai layya idan watan zulhijja ya kama, kamar da hadisin ummu salma ya nuna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fala ya'khudh min sha'rihi wa basharatihi shay'a, kada wato ya taba gashinsa kuma kada ya taba farcensa. Za mu ƙara bayani insha Allah kan waɗannan mahdhuratul ihram idan mun dawo daga hutun rabin sa'a. Wallahu ta'ala ala wa alam wa bihi tawfiq.